A duk sanda faɗa ya haɗa ka da shaiɗanu, to sai ka yi a hankali gurin yin faɗan da su, domin yana da sauƙi ka zama ɗaya daga cikinsu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa. A yau ina tafe mana ne da wani zance cikin zantukan waɗannan mutanen masu hikimar magana. Ɗaya daga cikinsu yake cewa, a duk sanda faɗa ko yaƙi ya haɗa ka da shaiɗanu, to sai ka yi taka tsantsan gurin yin faɗar ko gurin yaƙar su, domin yana da sauƙi ka zama ɗaya daga cikinsu. Domin zama da maɗaukin kanwa ko alaƙa da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. To me wannan mai hikimar magana yake so ya ce mana? Wato idan zan fassara mana wannan zancen nasa, zan so in ba mu misalai ɗai har guda 4 ta yadda za mu fahimta wannan magana nasa da kyau. Domin maganar da na yi tunaninta sosai sai na fahimci cewa tana shiga cikin kusan duka al'amuran rayuwarmu. Misali na farko, bara na fara da 'yan uwanmu mata ko in ce iyayenmu. Ke ce aka auro miki shaiɗaniya, wato aka kawo miki 'yar uwar zama ko in ce kishiya shaiɗaniya. Daga shigowa gida sai ta fara annamimanci, ta fara gulma, ta fara haɗa ki da miji da 'yan uwan miji da sauransu. To ke kuma a yayin kina so ki faɗa da ita, sai ke ma kika fara gane kisisina da irin bita da ƙullin da take yi da annamimancin da take, ke ma sai kika fara ke ma shiga gulma, annamimanci, duka dai abin da zai sa ita ma a ji ba a son ta, ke ma sai kika ɗauka kika koya daga ita kika fara yi. To mu ce daga ƙarke sai kika fahimci cewa ta ma mallake mijin, kuma yanda ta mallake shi shine ta mallake shi ne ta hanyar bokanci. To ke ma sai kika tsunduma bin malamai, kika tsunduma gurin bokaye. To ko da daga ƙarke kin yi nasarar ƙwato mijinki, wato kin ci nasarar dawo da hankalin mijinki a gare ki, in da ta ƙwace ne, to amma fa kin rasa waye ke a da. Saboda a da ke mutumiyar kirki ce, amma yanzu ke annamimiya ce. A da ke mutumiyar kirki ne, amma yanzu ke mushrika ce, saboda kin koyi zuwa gurin malamai da bokaye da sauransu. To kin ga kenan ke da mutumiyar kirki ne, amma yanzu ke ma kin zama shaiɗaniya. To wa ya ja miki? Shine faɗa da shaiɗaniya. Shi yasa ya ce idan faɗa ya haɗa ka da shaiɗani, to sai ka yi taka tsantsan, saboda yana da sauƙi a yayin faɗar kai ma ka zama shaiɗani. Bari na ba mu misali na biyu. Misali na biyu da nake so in ba mu shine mu ɗauka waɗannan mutanen da ake ce ma political activist, wato mutanen nan wanda za mu dinga ganin su a social media suna zagi ko suna aibata gwamnati. Irin kalan mutanen da za su zo su dinga cewa gwamnati ta ƙara muku haraji za ta kashe talaka, gwamnati ta ciyo bashi, gwamnati ta yi kaza, wannan gwamnan ya yi kaza, wannan ɗan majalisar ya yi kaza. To kar ku kuskura fahimta na anan, mutanen kirki ne. Mutanen kirki ne, kuma suna yin haka ne domin talakawa, domin su gaya muku irin wahalan da wa'innan shugabannin suke so su sa ku ko su samu a ciki. To amma kun san me matsalan? Idan suka ci gaba da yin wannan abin, to daga ƙarke suna zama shaiɗanu, ba ma su san sun zama shaiɗanin ba. Ta yaya? Wato idan kuka kalle su da kyau, idan suka daɗe suna yi, za ku ga babu abin da suke nemowa sai laifi. Kullum gwamnati ta yi kaza ba daidai ba, kullum gwamna ya yi kaza ba daidai ba, ciyaman ya yi kaza ba daidai ba, ɗan majalisa ya yi kaza ba daidai ba. Bil haƙƙi da gaskiya in kana bin su a social media za ka ga cewa ko da yaushe su dai masifa da bala'i da kuma ba daidai ba shi kaɗai ne a shafinsu, abinda suke gaya ma talaka kenan. Kaga kenan sharri kawai suke nema. To za ku ce to ai gaskiya suka faɗa tun da ana yi, to haka ne. To amma shi duk wanda yake so ya ma talaka faɗa, kuma wanda shi gaskiya yake nema, ai ya kamata idan aka yi daidai, ko baya son wanda yake kai, in ya daidai ya fito ya ce to ku fa talakawa nan an muku daidai,
wannan abin da aka yi zai kawo muku ci gaba, zai sama ma 'ya'yanku kaza, zai kawo ma 'ya'yanku da gidajenku da matayenku ci gaba nan gaba. Alal misali, kun gane me nake nufi? To amma matsalan sai suka ta'allaka suka koma tun suna faɗan ba daidai ɗin ba, sai suka dawo ba daidai ɗin ba ma ya fi musu daɗi, kullum kuma sharri suke nema. Ko da sun ga alherin, in shugaban ƙasa suke zagi, ko wannan shugaban ƙasan ya faɗi alheri ko ya yi wani alheri, ya zartar da wani abin da sun ga cewa alheri ne, ba za su fito su faɗa ba. Gwamna ma idan ya yi wannan ba za su fito su faɗa ba. Ciyaman ma idan ya yi ba za su fito su faɗa ba. Amma kuma da an yi kuskure, da an yi ba daidai ba, to yanzu nan za ka ji sun hau kaza da sauransu. To ku yi haƙuri, waɗannan mutanen kirki ne. Amma bisa maganan wannan mai hikimar magana, to su ma sun zama shaidanu, saboda ba gaskiya suke nema ba. In dai ka ce kullum kai sharri za ka dinga nema, to za ka ci samun sharri, za ka dinga samun sharri har sai ya dawo ba abin da ke ma daɗi, ba abin da kake jin daɗin faɗa kamar sharri. Wannan a ɓangaren waɗanda ake ce ma activist kenan. Bari na ba mu misali na uku. Misali na uku da zan ƙara komawa siyasa ne. Mu kalli ɓangaren jam'iyyoyi. Wato akwai lokacin da wata jam'iyya ta dinga cewa waɗannan jam'iyyar da ke mulkin ku azzalumai ne, azzaluman jam'iyya ce, sun sa ku a cikin talauci, sun sa ku a cikin rashin tsaro, sun sa ku a kaza. Ta. Kuma a lokacin da waɗannan jam'iyyar suke ihu akan cewa jam'iyya mai mulki ta sa talaka a cikin bala'i, kun ga kenan ya nuna cewa jam'iyya mai mulki ita ne shaidaniya, su kuma su ne mutanen kirki masu yaƙan shaidanai, ko? To da Allah ya kawo lokacinsu suka hau mulki, suka samu madafan iko, wahala da bala'i da rashin tsaron da suka sa talaka sai da ya fi na wancan azzaluman. Allah ya sa mun gane inda nake so in dosa. Wahala da talauci da bala'in rayuwa da rashin tsaron da aka shiga sai da ya fi na waɗancan shaiɗanin. To za ku ce me ya alaƙanta wannan da wannan magana nawa, na wannan magana mai hikimar magana? Ai abin da ke faruwa a nan shi ne, su waɗannan jam'iyyar sun daɗe suna ganin shaiɗanci na waɗanda suka dinga faɗa da su. Alal misali, a lokacin da su waɗannan jam'iyyar shaiɗanun suke mulki, wanda aka kira su shaiɗanu suke mulki, suna karɓa kujera a yi zaɓe su danne, su juya sakamakon zaɓe, wani zuwa ba a gama zaɓe ba su ce su sanar da sakamako, da dai irin wannan makamantansu. To me ya faru da jam'iyyar mutanen kirki suka zo, wanda suka dinga faɗa da jam'iyyar shaidanu? Sai ya zama su salon ma da suka zo da su nasu na murɗa zaɓen, na tankwara result, na waye sai ya fi na waɗancan. To kun san me ya faru a nan? Abin da ya faru shine, su waɗannan mutanen kirkin na farko wanda suka zama shaidanu sun daɗe suna kallon shaidanu ne na mulki. Saboda shi ma abin da ya ce a maganarsa shine, ya ce yayin da kake faɗa da shaidanu sai ka yi a hankali, domin yana da sauƙi kai ma ka zama shaidanin. Kuma idan ka ƙura ma shaidani ido haka, ka ci gaba da kallon shi, ka zuzzura mai ido, to shi ma fa shaidanin nan zai dawo da kallon ne ya ƙura ma ido. To kafin ka sani, kai ma ka zama shaidanin ba tare da ka san ka zama ba. Wataƙila wannan bai fito fili ba, amma ina so ku fahimta, bari in sa mana shi ta wannan fannin saboda mu ƙara fahimta da kyau. Wato jam'iyyar da ke waje ba ta mulki, duk zaluncin da ake jam'iyya mai mulki take, tana nan tana kallonta ta mata haka. Idan ta ga zalunci, tana nan tana kallo za ta yi haka. To tana kyamatan wannan zaluncin, bai mata daɗi, gaskiya ana zalunci. Kamar yanzu alal misali, mutum ya magana, sai a zo kawai daga yayi magana akan gwamnati mai ci sai a zo a kama shi. Kun ga zalunci ne ko?
To amma sai ku ga da cewa wannan wanda ta dinga yakan zalunci in ta zo ita kuma sai kaga ita ba za ma ta bari ko tari kai ba, kila wancan sun bar cewa za ka zo kan yanyan ɗinka har sai ka yi wani zagin ne da suka ga ba za su iya jurewa ba sai su ce kai a kamo wannan. To ita kuma wanda za ta zo ko wacce ta zo ma sai ka ga da cewa da ka yi tare haba sai da ka kawai an ɗauke ka an kulle. Kun fahimci me ke faruwa? Matsalan shine sun daɗe suna kallon zaluncin da ake yi ne, to kuma sai suka koya su ma ba tare da sun san sun koya ba. Okay, idan gwamnati mai ci kawai ta ƙara farashin abu, so gwamnatin da ba ta mulki a hannunta za ta ce don me za a ƙara ma talaka kaza, don me za a ƙara ma talaka kaza, to tana nan kuma tana kallo ta gani talaka me yayi akai, to sai ta kulle, sai ta tsaya ta kalli abin. Duk lokacin da mulkin ta ya zo ita ma ta zo ƙara wani abu sai da kaga kawai pop in wancan naira 50 ta ƙara wannan ta tashi kawai ta ƙara 300. Allah ya sa mun gane. To wannan yana daga cikin zama da maɗaukin kanwa wai shi ke kawo farin kai. Wai idan ka ƙura ma shaidani ido, wai shi ma zai ƙura ma ido. Kafin ka sani sai ka ga shaidani a tattare da kai. To misali na ƙarshe da nake so in bamu, wataƙila dai na san wannan magana da ya riga ya fito fili. To amma bari in ƙara mana da wannan. Yanzu mu ɗau ɗan sandan da ya shiga harkar ɗan sanda domin ya faɗa da cin hanci da rashawa. Yawanci haka ake shiga da zuciya mai kyau. Su ma 'yan siyasan da kuke gani dukka da zuciya mai kyau suke shiga. Su ma wanda kuke ganin su wai ba su da kirkin, akwai na kirki akwai na banza. To kowa da kuke ganin shi haka su ma waɗannan masu faɗa akan talakan wallahi tallahi duk abin da suke yi tsakaninsu da Allah suke yi. To amma matsalar ɗabi'a ne na ɗan adam. Duk yayin da kake faɗa da shaidani kana faɗa da shi kafin ka sani kana canzawa kafin ka sani baka sani ba baka ankara ba sai ka kai ma ka zama shaidani. Kamar yadda waccan da kishiya ta sa ta fara bin boka ita ma, kamar yadda wannan ya sa kaza ya fara kaza, to haka wasu su ma sukan shiga aiki domin su faɗa da cin hanci da rashawa. Amma kuma da suka shiga sai suka haɗu da shaidanu a cikin harkar. To sai suka dinga kallon shaidanin nan me suke ka san tun kana kallon abu kana kyaman shi kana kallon shi kana kyaman shi kana jin kai har zai dawo baka jin komai in ka kalle shi ma zaka ce an saba. To kafin ka sani kai ma wata rana maybe kaga an ɗan rike maka allowance ya ki zuwa, ko kuma kaga a'a to yanzu mu ma muka yi ritaya ma me zamu ci me kaza duk mutanen ƙasar nan kaza dan allowance ma an hana mu, albashin ma ba a biya a kan kari. To kafin ka sani kai ma ka dan fara karɓan dan naira 50 dan 200 kana to ya dan ganni mana. To ko kafin ka sani a hankali zaka dawo kai ma ka zama irin su. Wannan manufar naka na ka zo ka yaƙe zalunci zaka ga bashi, ka zama irin su ba ma ka sani ba kuma ba ma ka farga ba. Ku sani da cewa akwai mutane da yawa waɗanda suka dinga ihu suka dinga faɗa a social media akan talaka suna kaza ana kaza amma ƙarke mulki ya tabbatar da su suwaye. Wallahi mutanen kirki ne amma menene da suka samu mulki kuma sai faɗa da shiɗanin ne yasa suka koyi wasu hali ma ba su sani ba, sai ya zama da cewa yanzu ma an yi wani abin na a zo a faɗan ba za su faɗa ba za su iya buɗe baki su ce komai ba. To wannan ɗabi'a ne ba wai nasu ba. Kar ka ji wai na kira 'yan siyasa na kira waye ka ce ai da su nake. To malam ba da su nake yi ba, da kai da ni nake yi. Halina ne halinka ne, ɗabi'a na ne ɗabi'anka ne, ko kai ba ɗan adam bane to sai dai kai ba ɗan adam bane. Wani yana nufin cewa kar ka shiga cikin siyasa, ko wani yana nufin cewa kada ka shiga inda ake cin hanci da sauransu. A'a, shi abin da wannan mai hikimar magana yake gaya mana shine wai idan muna faɗa muna yaƙi da shaidanu to mu taka tsantsan, saboda yana jiya mana tsoron kada mu zama shaidanin mu ma ba mu sani ba. To ya kawo yanda za mu rage wannan shine kullum mu dinga tambayar kanmu. Ala misali yanzu ka zo ka karɓa mulki sai wani ya buɗe baki ya magana sai ka sa aka kama shi. To ka tambaye kanka me yasa ka kama shi? Shin ka kama shi ne don ya faɗa gaskiya akan mulkinka? To idan gaskiya ya faɗa to kaga ya nuna cewa ka tabbata kai ma ka zama azzalumi. Zaluncin da kai faɗa da shi a da kai magana
aka zo aka kama wani ko aka kama ka ce waɗannan azzalumai ne, to yanzu su ma wasu sun zo suna magana, kai ma ka zo ka sa an kama su. To a'a sai ka kalla, to da aka kama shi ƙarya ya ma, to in ƙarya ne sai a kai shi kotu ya kawo hujjojin shi. Idan aka ƙaryata shi sai kotu ta tabbatar da cewa ƙarya ya ma da sauransu da hujjojin da komai da sauransu, sai a hukunta shi gwargwadon laifinsa. Amma in dai ka ga da cewa da an taso an faɗa gaskiya a kanka, za ka taso kawai ka sa a kama mutum ko a ɗaure shi ko a kaza, to kai haƙuri, kai ma ka zama shaidani. Kuma wannan shaidancin abin da ka dinga faɗa da shi kenan kai ma kafin ka hau mulkin. Shi yasa wannan dai mai hikimar maganar ma ya faɗa wani magana yake cewa kada ka karya tsanin da yaranka za su hau nan gaba domin maƙiyinka ya taɓa hawa wannan tsanin. Me wannan karin magana yake magana a kai? Abin da wannan karin magana yake cewa shine kada dan ka samu mulki sai ka zo ka hana mutane faɗin ra'ayinsu, wato ka maida mulkin kaman ba mutane ba su isa su faɗa ra'ayinsu ba su isa su ce komai ba a kai. To idan kai ka gwada yin haka, duk wanda ya yi magana ka sa a kama shi har mutane bakinsu ya shiru, to duk ran da kai ma ka rasa wannan mukamin wani ya hau, to yaranka su ma da za su taso ba su da bakin da za su buɗe su yi magana akan mulkin shi, saboda babansu ya riga ya karya tsanin da da yaran shi suke bukata su hau. Wato idan wannan buɗe baki a yi magana ya taimake ka lokacin da kai ma baka hau shugabanci ba, to ka sani shi zai taimaki wasu ma su hau. Idan ka maida shi cewa da mutum ya magana sai a kama shi, to lalle ka karya tsanin da watakila yaranka shi za su bukata su hau. To anan zan tsaya, duk yayin da faɗa ya haɗa mu da shaidani, mu yi taka tsantsan, mu dinga tambayan kanmu waye mu. Kullum kafin ka faɗa sharrin mutum, ka faɗa in yayi ba daidai ba a faɗa kaza domin a gyara, domin a ciyar da ƙasa gaba. Amma kada kullum ya zama kai sharri kake nema, idan kuma an yayi daidai din na alheri, to shi ma ka fito ka gaya ma talakawa nan an yi daidai. Wannan shine adalci, amma fa a fahimtar jikan Fulani. To jama'a na bar mu lafiya.